نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولنا مسألة ميتار البركة مسألة غلقة لكينا تكين غرم بوشي أجهر بوشي أولنا يمشي من البركة نجمع يو منا بيغة وتر رمضان هجر المنزو صلى الله عليه وآله وسلم دو دير دري هدو دا أربعين دا هدو وانا كميك دي دي دا شرن دا هدو غواتم أكو ميلادية تنبو ميلا شرن دا أكو أولنا مجلسي da muke tafsirin alqur'ani mai girma da kuma muna cikin tafsir suratul hajj a yau zamu ci gaba da tafsirin aya ta 34 zuwa 35 insha Allah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa li kulli ummatin ja'alna man سكن ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الله يجي ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ولكل أمة كما قوة الأمة جعلنا منسكا من سيام سئل إبادة لذا سبب توا الله دئتا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام دومن سأنبتسونا الله أبس أبن ليا أذر تاسو ندق دبو بالنئمة فإلهكم إله واحد دنهك أبن بوترك أبن بوتاني قداد أيا فله أسلموا سبو لهك كميك ويا قريشي وبشر المخبتين كي البشر كما سكن أندكي الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم سوني وأن إذا أك أنبش الله زكاة سكر لولوا والصابرين على ما أصابهم kuma masu yin haƙuri akan abin da ya same su wal muqimi as-salah sannan masu tsayar da sallah wa mimma razaqnahum yunfiqun sannan kuma masu ciyarwa daga abin da muka azurta su aje mun fara tafsirin wannan aya da muka faɗi yana daga cikin munasabar wannan aya a cikin wannan sura bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu al'amura da suka shafi haji musamman abin da ya shafi yanka abin layya to shine ubangiji subhanahu wataala yake tsokaci game da mushrikai mushrikan larabawa waɗanda a wancan lokaci suka kirkiri ibadu da sunan aikin haji iri-iri suka kirkiri ibadu da sunan yanka ga gumakansu kuma da niyyar cewa suna yin wannan aikin ibadar ko kuma wannan aikin yankan suna yin shi ga gumakansu sannan da Allah ga Allah to shine Allah yake nuna musu wannan abu da suka yi ba daidai bane kuma Allah ba zai taba karbar wannan abu nasu ba saboda na farko dai ubangiji subhanahu wataala
shine mai shar'anta addini shi yake cewa abu kaza bautar Allah ne a bauta masa da shi shike abu kaza wani abu ya zama addini Allah kadai ne yake cewa abu kaza addini ne a littafin sa ko kuma akan harshen manzon sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam su kadai ne za su iya cewa abu kaza a yi shi a samu lada a samu kusanci ga Allah duk wani wanda zai kawo wani abu da sunan addini ya kuma nuna wa mutane cewa idan sun yi za su samu kusanci da Allah kuma abin nan ba umarnin Allah bane da manzon sa to wannan ba zai zama addini ba don haka abin da mushrikai suka yi a wannan lokaci na kirkirar wasu abubuwa da sunan addini da sunan bautar Allah na yanke-yanke da wasu maganganu da su yi ta faɗa wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba to Allah ba zai karɓi wannan daga wajensu ba sannan abu na biyu shine abinda duk aka ce addini ne to Allah kadai ake yi wa shi ba a haɗa Allah da wani a cikin abin da ya shafi bautar sa saboda haka babu wani wanda ya cancanci ya zama kini ga Allah subhanahu wataala abokin tarayya gare shi babu shi su kuma waɗannan sun kirkiri wasu gumaka da su suka sassaka su da hannayensu suka kwaba suka gina da hannayensu kuma suke bauta musu da sunan cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wataala to shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa duk wata al'umma da take da addinin da Allah ya yarda da shi to shine ya sanya musu abinda za su kusance shi da shi na ibada sawa'un kalmar man sakan mun dauke ta ne a matsayin ismul makan cewa man sakan mun dauke shi ne akan cewa ismul masdar ne shine nusuk shine bautar Allah ibada ibadan nan ko zanto kowace ibada ma ake nufi ko kuma ana nufin ibadar yanka yanka wani abin yanka da sunan kusantar Allah subhanahu wataala kowace ma'ana ce muka bawa man sakan idan muka ce ismul abinnan ismul masdar ne to zai zama Allah subhanahu wataala kadai shine mai haƙƙin ya shar'anta wannan annusuk ya zuwa da ma'anar ibada kowace irin ibada wacce za a kusanci Allah da ita qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin yace sallata da ibadata haka nan annusuk yana daukan ma'anar abin yankawa dabbar da ake yankawa domin Allah kamar dabbar hadaya dabbar layya dabbar hakika duk wata dabbar da ake yanka ta dan Allah to wannan ita ma akan kira wata da nusuk wani bangare ne shi ma na bautar Allah musalli li rabbika wanhar kai sallah domin ubangijinka shi kadai kuma ka soke abin sokewarka domin sa shi kadai kaga shi kadai ake wa yanka annabi yace man dhabaha li ghairi Allah faqad ashrak wanda dai ya yanka don wani Allah to ya yi shirka saboda haka in muka ce man sakan ana nufin nusuk ana nufin ismul masdar ay ma yuta'abbadu bihi ma yutaqarrabu bihi ila Allah to Allah subhanahu wataala kowace al'umma ya samar mata da hanyar da za ta bauta masa da shi haka nan in muka dauki man sakan da ma'anar cewa ana nufin muka karanta shi da cewa ana nufin ismul makan kamar yadda ya zo a wata kira'ar mansikan bi kasri sini a kira'ar hamza da kisa'i da khalaf sun karanta shi wa li kulli ummatin ja'alna mansikan bi kasri sini muka ce ma'anarsa ismul makan kamar al masjid wato wurin bautar Allah subhanahu wataala to haka nan ubangiji shi kadai da yake da ikon yake da haƙƙin ya ware wani guri ya ce nan gurin a nan za a bauta masa banda guri kaza al'ummomin da suka gabace mu Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu bautar Allah ne a wurare na musamman ba a ko'ina ba an shar'anta musu ne su yi bautar Allah a wurare na musamman ba za su yi a ko'ina ba amma wannan al'ummar sai ya zanto yana daga cikin abin da Allah ya keɓanci wannan al'umma da ita saboda keɓantarta da ya yi da mafificin manzo sai ya zamana an halatta mata ta yi ibada a duk inda wannan ibadar ta riske ta
saboda haka duk inda sallah ta same ka zaka tsaya kai sallah a wannan gurin mutukar dai guri ne mai tsarki to saboda haka wannan ma shari'a ce Allah subhanahu wataala shi yake tsara ta ba wani wanda yake tsara wa kansa ba Allah ba to kowace al'umma Allah ya yi mata wannan saboda haka ba wani abu bane wanda mutane su suke kirkiro wa kansu ko su suke tsara wa kansu Allah shi yake tsara musu sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tsara ba kowace al'umma irin nau'in ibadu da suka dace da yanayin su da zamanin su da lokacin su kowace al'umma Allah subhanahu wataala ya tsara mata irin abinda za ta yi na bautar Allah wanda ya dace da wannan zamanin da wannan lokacin da irin waɗannan al'ummar abinda aka yi tarayya a kansa shine tauhidi duka al'ummu tun daga kafuwar duniya tun daga sauko da annabi Adam alaihi salam a bayan ƙasa da shi da zurriyarsa tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa duniya annabi Nuhu alaihi salam har zuwa manzo na ƙarshe shine annabi sallallahu alaihi wa sallam dukkaninsu sun zo ne da aqida guda ɗaya aqidar tauhidi aqidar ɗayanta Allah subhanahu wataala a cikin bauta shi yasa a gaba yace fa ilahukum ilahun wahid abun bautarku abun bauta ne guda ɗaya ko da kun zanto mabambanta a shari'u saboda bambancin zamani da bambancin wuri da bambancin halitta da Allah ya yi muku to amma abin bautar da ku ɗaya ne kuma shi ne mai shari'antawa bambancin shari'ar annabi Musa da ta annabi Isa da ta annabi sallallahu alaihi wa sallama ta fuskar furo ba tana nuna cewa kowa yana da abin bautarsa daban ba ne abin bautarsu guda ɗaya ne ce fa ilahukum ilahun wahid illa iyaka kowace al'umma kuma an sanya mata hanyar da za ta yi bautar amma wanda za ta bautawa ta tsantsanta bautar gare shi guda ne don haka kada a fahimci faɗar Allah wa likulli ummatin ja'alna man sakan a fahimci cewa kowace tana da addininta addini guda ɗaya ne da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi gaba ɗaya shara'a lakum min addini ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi wannan shine abinda Allah ya shar'antawa annabi sallallahu alaihi wasallam shar'antawa nuhu yayi wahayin sa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya da shi ga annabi ibrahim ga annabi musa da annabi isa an aqimu ad-din su tsayar da addini shine tauhidi wa la tatafarraqu fihi kada ku rarrabu a cikin wannan tauhidi saboda haka asasin addini guda ɗaya ne shine bautawa Allah shi kadai wanda ya halitta kuma wanda yake kula da abin da ya halitta ta hanyar azarta shi da ba shi ci da sha da dukkan abin da rayuwarsa take bukata don haka shi kadai ya cancanta a bauta masa sannan batun shari'a kuma kowace al'umma tana da nata shari'ar da tsarin rayuwa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja Allah ce kowanne daga cikinku mun sanya masa shari'a da kuma tsarin rayuwarsa har aka zo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda shi ya zanto ubangiji subhanahu wataala ya tsara masa wato shari'a da kuma tsarin rayuwa guda ɗaya wanda kowa shi zai bi duka annabawa da Allah subhanahu wataala ya raya su zuwa lokacinsa to dole za su bi shari'arsa والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا ما وسعه الا اتباعي نبي رنسوا دا الله وند رنس يكي اهنن ساتيوا دا نبي موسى ين نن دري باب ابين دا زي يلوچيش الا اتباعي فاتي يميني سوراك انباوا دك سن هادو اتوشن اديني غدا داي شيني عقيده قواعد الاسلام غدا داي دك سن هادو اكنسا شهاده ان لا اله الا الله شهاده الشهاده بالرساله manzanci hadda manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da Allah ya karba alkawarin annabawa duka sai sun yi imani da manzo da yana nan wato da za su riske shi sannan kuma abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa da littafansa
da manzanninsa da ranar lahira da kaddara khairi khaira wal qadari khairuhu khairuhu wa sharri duka wadannan abubuwa sun yi tarayya akan su don haka inda suka saba shine maganar maganar shari'a shi yasa zamu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun la ilaha illa ana fa'budun babu wani manzo da muka aiko gabanin ka face mu masa wahayi cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai ni don haka ku bauta mun wala qabl wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yastanibu at-taghut kowace al'umma mun aika mata da manzo yana faɗa mata cewa ku bauta wa Allah ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-anbiya'u awladu 'allat ko kuma ikhwatun min 'allat ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid annabawa inji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya'yan kishiyoyi ne ko ƴan uwa ne da suke da iyaye daban-daban iyayensu daban-daban amma addininsu ɗaya to haka annabawa su wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya musu cewa kowace al'umma ya sanya mata abin da za ta kusanci Allah da shi na bauta da inda za ta bauta masa da sanda za ta bauta masa sai kuma ya ce fa ilahukum ilahun wahid to abun bautarku kuma ɗaya ne babu bambanci kuma shi kadai ne mai shar'antawa shi ya shar'anta abin da ya bawa annabi Nuhu alaihi salam abin da ya bawa annabi Ibrahim annabi Musa annabi Isa duka sauran annaba duk dai shi kadai ne mai shar'antawa kuma shi kadai ne ake bautawa sai Allah ce falahu aslimu don haka gare shi shi kadai ku mi kauya ku mi kauya ku tsarkake ibadar ku gare shi shi kadai ku mi kauya ta hanyar ku yi masa da'a da'a ta gaba daya da'a ta bai daya ku kankantar da kanku ga hukuncinsa duk abin da ya hukunta ku karbe shi hannu biyu ba tare da jayayya ba wannan an kaddamar da aljar wa majrur wa lahu don a nuna hasr cikin siyagul hasr taqdimul jar wal majrur wa lahu falahu aslimu falahu aslimu gare shi kadai za ku mi kauya za ku saduda za ku sallama ibnu ashur cikin tafsirin sa at-tahrir wa at-tanwir yana cewa al-islam al-inqiyad at-tam musulunci shine cikakkiyar mi kauya wa huwa al-ikhlas fi at-ta'a shine mutun ya tsuntsanta biyayya saga Allah subhanahu wa ta'ala ya zanto yana yin ayyukan sa ne dan Allah ba dan yabon wani ba ba dan tsoron wani ba ma'ana ay la tukhlisu illa lillah kada ku tsuntsanta wani aiki sai ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ku bar dukkan wasu abubuwa da kuke yi da sunan aikin hajji a jahiliya wanda kuke yin su dan wani Allah ku dawo ku yi su dan Allah fatruku jami'al manasik allati uqimat li ghayrillah duk wasu abubuwan aikin hajji da ku larabawa kuke yi ba dan Allah ba kuke yi wa gumakanku to ku bar su ku zo ku rike biyar Allah subhanahu wataala wala tansuku illa fil mansab kada ku yi wani aiki ba a gurin da Allah ya ce ayi ba alladhi ja'alahu lakum wanda shine ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku cewa anan ne za ku yi bautar Allah wannan duka Allah subhanahu wataala yana shagube ne ga mushrikai yana raddi ne ga mushrikai akan abin da suke yi da sunan bautar Allah da bautar gumakansu sana sai Allah ya ce wa bashiril mukhbitin kai albishir ga masu kankantar da kai anan الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم الله هنا داود مقال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن شاء النبي البشر نسام الخير ندنيا نكما الخير نلاهرة للمخبتين كما أنت الدكي الخاضعين لله الخاشعين لله المتواضعين المطمئنين لله ما سقنت أنت الدكان سقى الله ما سقو شوئي دنزوا masu kankantar da kai da tawalu'u domin Allah masu miƙa al'amarinsu ga Allah subhanahu wata'ala wannan kalmar al-mukhbitina al-ikhbat duk an fassara ta da waɗannan ma'anoni an fassara ta da al-khudu
الخاضعون لله أن فسراتها كنند التواضع قسقنت الدكي أن فسرات الخشوع أن فسرات سلا كنت أن فسرات المطمئنين ما سنسد ونسوى ذا الله سبحانه وتعالى وانا دوك يا زودك تشكين تفسير مقباتا وانا دوك وانا بانغريني نما أنر هو نينا فلونا بانغري نما أنر المخبت أثر الخبت شيني الموضع المنخفض من الأرض ورندي يكي كوني شيني كرا الخبت المخبت شيني واندي غنغرا ونقولي ميكوني الخليل ابن أحمد الفراهيدي كتاب العين يا فسر الخبت ده شيني المتسع من بطون الأرض المتسع من بطون الأرض ورامكا ده سكي ده فادي غنغرا شكين قصا واندي كي ده فادي ده يلوا ومكا ده كما أنر الإخبات لا مكا دوكا تاقن شي وانا شم ما أنوني ده وانا شم ما لبسك فسره ومتمنى ده زي يتوالو شيني واندي يسوق قصا واندي يسوق قصا bai daga kansa ya nuna yafi kowa ba yayi kasa da kansa kamar wanda ya shiga ya gangara ya shiga rani haka nan wanda yake al-mutma'in wanda yake nitsi shi ma yayi daidai da wanda yake shiga cikin gangare zai tafi a cikin nutsuwa ba zai tafi da rashin nutsuwa ba haka nan in ka duba al-khudu' kankan da kai shi ma wanda yake mai kankan da kai daidai yake da wanda shi ma yake gangarawa a wani guri wanda yake da kwari ba kamar wanda yake tafiya akan gurin da yake fili fetal ba duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin al-ikhbat shi yasa malamai suka yi wannan fassarori daban-daban cewa al-wabashir al-mukhbitina shine kai al-bishir ga masu ƙasƙantar da kansu masu tawalu'u waɗanda ba sa nuna jiji da kai abinda ake nufi da al-mukhbitin anan su ne mu'minai domin su suka sifantu da sifar tawadu da sifar ƙasƙantar da kai domin sifar ƙasƙantar da kai sifa ce ta mu'mini ba a san mu'mini da jiji da kai ba da nuna isa da ainihin takabburanci girman kai ba a san mu'mini da wannan ba mushriki kafiri shi aka sani da girman kai saboda baya tunanin akwai wani abu sama da shi baya tunanin akwai wani abu sama da shi yana ganin shi ya kai ya isa Allah ya ce kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar haka Allah yake toshe zuciyar dukkan wani mutakabbiri mai nuna girman kai jabbar wanda yake mai tsauraran zuciya yana daga cikin tafsirin da aka yi wa mukhbiti sune waɗanda ba sa zaluntar mutane in an zalunce su kuma suna yafewa wato ba sa ramuwar gayya daga cikin tafsirin da aka yi al-ikhbat kamar yanda ibnu abi shayba da al-bayhaqi suka ruwaito ibnu abi shayba a cikin littafin al-musannaf al-bayhaqi a cikin shu'abul iman su ruwaito daga amr ibnu aus yake cewa al-mukhbituna alladhina la yadhlimuna an-nas wa idha dhulimu lam yantasibu al-mukhbituna masu kankantar da kai su ne waɗanda ba sa zaluntar mutane in kuma an zalunce su ba sa ramuwar gayya ibnu atiya abu muhammad a cikin tafsirinsa al-muharrar al-wajiz da ya kawo wannan asar ɗin sai ya yi masa ta'liki da cewa wa hadha mithalun sharif min khuluqil mu'min al-hayyin al-layyin wannan misali ne babban misali ne na daraja na mumini wanda yake mai kyakkyawar ɗabi'a ɗabi'a ta sauƙin kai da kuma taushin zuciya da taushin hali haka shi yake da wannan ɗabi'a ɗabi'ar da ba zai yi takabburanci ba ba zai yi jiji da kai ba har ya kai shi ga zaluntar wanda bai kamata ya zalunta ba haka nan kuma in an zalunce shi to yana kawar da kai baya tunanin ɗaukan fansa duk da cewa in ya ɗau fansa ba laifi ya yi ba to amma yana so ya shiga cikin manyan mutane muhimmai a gurin Allah Allah ce wa jaza'u sayyi'atin
سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالم. التي وجزاء السيئة ساكمكم ممونة شين ميرد ممونة كمرسا ساكمكم ممونة ميرد ممونة كمرسا وجزاء سيئة سيئة مثلها. شف من عفا أما فوندي أفوه وأصلح يما جارة من دون شن يباتا فأجره على الله تولادا سينا قال معنى الله سبحانه وتعالى يا أورا وكنسا الحكيم باش لا دا يبيعش أكم ونن أبن دا أكي مثلا مونا ناوا يهوي إنه لا يحب الظالمين. الله بايا سن الظالمين ولا من تصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل wanda kuma ya rama bayan an zalunce shi to wannan bashi da wani laifi. Innamas sabilu 'ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum 'adhabun alim. Allah ce wanda suke da laifi sune waɗanda suke zaluntar mutane suke kuma ta'addanci ba tare da gaskiya ba tare da hujja ba a bayan ƙasa. Allah ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. سألت ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن أزم الأمور. تولى وندي حقول يافي وانا يارك تكيم مهم من الأمر من ين الأمر تكاغ أبنجي سبحانه وتعالى بيهان وند أكتزال انت إراما با. أما أبنجي يا مسا تي تي ميزوكا شوا من عفا فأجره على الله أم باك دامر كلاما أما غا وني تي الله ينامك kai hakuri shi ya biya ka. Shi yasa yake cewa babu mai hankali mai tunani mai hangen nesa da zai ji wannan tayi ya ki karba. Allah ce ya bar maka dama kai ka je ka kwaci haƙƙinka amma in ka yarda ka ban mun ni a gona. Allah ce ni ka ban mun ni zan biya ka. فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ابن تيمية عليه رحمة الله ينادى وتا الرسالة تنا نتكين جامع الرسائل والمسائل ناشئ مجموعة تفرق وديك وجهي أشرم فسكوكي أشرم وأن ذا سسامة أيما سباري دي كود دكيه kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa 20 da ya ambata sun isa su sa mutum in an yi masa to ya zaɓi afuwa akan ya zaɓi ramuwa. Ya zaɓi ya yi afuwa akan ya zaɓi ramuwa. Ko ba komai ba in ba wani abu sai wannan tayin da Allah zai masa. Ya ce in ka yafi to ka zo ni zan biya ka. Ina son a rayuwarmu ta yau da gobe a ce kana rigima da wani sa'anka ko wanda ba wata ƙila kafi shi ya cutar da kai sai wani babba a gari ya ce ka ƙyale shi ka zo ni in mayar maka ko ni in biya ka ba na jin za ka zaɓi cewa ka cika kayan karkarka ba ka san irin biyan da zai yi maka ba. Zai biya ka saboda ka ji maganarsa ka kuma yi haƙuri to bare kuma Allah. Kyautarsa ba ƙarama ba ce. Ce fa’ajiruhu, Allah ce kuma alallah. Aka ce fa’ajiruhu alallah, ba ma ce inda Allah aka ce alallah. Don Allah ya nuna maka cewa ya wajabta wa kansa zai biya ka. Ba zai taɓa fasawa ba. Wajibi ne zai maka wannan. Ibn Taymiyya yake cewa ko wannan ladan kaɗai ya isa ya sa mutum ya kawar da kai. Duk da an ba shi dama. Yace ko barintana in ya tuna cewa da shi da wanda ya zalunce shi din da aikinsa da aikin wanda ya zalunce duka daga Allah. Allah subhanahu wataala shi yake kaddara komai shi yake hukunta komai. To kaga wannan ba zai sa ya yi baƙin ciki da wani abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta ba sai ya kau da kai ya yafi. أفعالهم وحركاته وسكناته دشيدة وندي تشدك من الله
duk daga Allah ne sannan kuma ballantana ya tuna cewa dukkan wani abin da zai same shi ya bakanta masa rai ya bata masa rai wani abu ne da Allah subhanahu wataala zai yaye masa wato zai iya jarrabar sa da shi saboda wani zunubin sa da yake tare da shi ya kankare masa in Allah ya ga dama sai ya jarrabe shi da wani abin da zai bata masa ne saboda wannan bacin ran da zai shiga ya zama sanadiyar Ubangiji ya kankare masa laifinsa wata kalma da ake rawaitowa daga sayyidina Ali ibn Taymiyyah yana cewa min jawahirul kalam cikin gwalagwalan maganganun sayyidina Ali yana cewa la yakhafanna abdun illa rabbah لا يرجون عبد إلا ربه ولا يخافن إلا ذنبه لا يرجون عبد إلا ربه باوا كده يي فاتن كو سا تماني كو سا ري غا وني باغا الله يا سا رانسا ده تمانين سا غا الله شي ني ان يا باير با مي هانا وا ان يا هانا ما مي باير با لا يرجون عبد إلا ربه ولا يخافن الا ذنبه كاي جي تsoron wani abu sai zanubin sa فما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم duk abin da zai same ku na musiba ko kuka jawo kanku awalam ma asabatkum musibah qad asabtum mithlaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum ma asabaka min hasanah famin allah wa ma asabaka min sayyi'ah famin nafsik bawa yaji cewa duk wani abin da ya same shi mara dadi to ta ila da shi ya jawo kansa wanda wannan zai sa shi istighfari da tuba zuwa ga Allah har ma Ibn Taymiyyah yake cewa duk sanda bawa wani zai bata masa ya shagaltu da mayarwa da mutumin nan martani ko cewa sai ya rama ya manta da shi karan kansa da laifukan da suke tattare da shi na tuba da istighfari yace to wannan shine musibar ta sama wannan shine wanda ya shiga cikin musiba ta hakika sannan yace ka duba wajen mayar da kokarin ka ce sai ka yi bididdigi ka bi kokkofi kai ma ka yi ramuwar gayya lokacinka ne kake batawa lokacinka ne mai arha yake ta tafiya saboda shi yayin da wanda zai bata maka wanda zai murana maka zai ga cewa ka damu sai ka dau hansa to shi kuma wannan zai kara masa jiji da kai cewa eh lalle dukan da yake kaiwa yana samu kuma yana ciwo kai kuma zaka yi ta bata wa kanka lokaci zaka yi ta bata wa kanka lokaci saboda haka Ibn Taymiyyah yake cewa kaman ta ka shagaltu da neman tuba da istighfari daga laifukanka ya fi ka tsaya ka bata lokaci wajen ka bi diddigin sai ka rama Ibn Taymiyyah ya faɗi abubuwa da yawa yace kuma wanda duk za a cuta ya yi haƙuri to sai kaga ya ƙara samun ɗaukaka wanda kuma yake cutar da mutane suna haƙuri shi kuma zai ta ƙasƙanta ما زاد عبد بعفو الا عزه. لسان دباوا زي يعفو اوكاكا زي كارا قران الله. ما يسع. سبو دوبنجي سبحانه وتعالى انا سان عفو. شيمي عفو نيكو انا سان عفو. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. صورك اوبنجي انا سان عفو. شيمي عفو انا سان باوا دزي سيفتو العفو. ولا دو يسامو. sifantuwa da sifar afuwa babu shakka wanda ya samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala duk ya samu sannan baya ga wannan ma'iyar Ubangiji da zai kasance tare da bawa yayin da ya kasance mai haƙuri Allahumma as-sabirin Allah yana tare da masu haƙuri ma'iya ce ta ta'yid ma'iya ce ta tashrif ma'iya ce ta tamkin Allah zai ƙara kasancewa tare da bawa da taimakonsa ya ba shi darajar da baya tsammani
shi yasa wasu daga cikin malamai suka fassara al-ikhbat anan da cewa al-mukhbituna sune waɗanda ba sa zaluntar mutane sai an ka zalunce zuwa sa ba sa kokarin ramuwa zamu ga a cikin sifofin da ubangiji yayi fashin baki na al-mukhbitin zamu ga maganar hakurin ta fito karara was-sabirina ala ma asaba masu hakuri akan abin da ya same su to saboda haka mai hakuri al-mukhbit shine wanda yake tsantsantar da kankantar da kansa ga Allah subhanahu wataala ba ya da niyyar cutar da wani sannan in wani ya cutar da shi ba ya da niyyar ramawa ya zabi ya samu wato martaba ta kololuwa duk da cewa an bashi alhakin ya rama amma ya zabi ya dauki martaba wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur wasu malamai suna cewa lokacin da annabi Luqman yake wa ɗansa wasiya ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al-umur ce inna zalika min azmi al-umur ba ce la min azmi al-umur amma na aka ƙara la min azmi al-umur saboda haƙuri kamar yadda ake kasa shi gida uku to haka nan ana iya kasa shi gida biyu akwai kashin haƙuri gida uku akwai kuma kasa haƙuri gida biyu wanda ina gama bari wannan bayanin sai mun zo kan gabar was-sabirina ala ma asaba to masha Allah akwai wani bawan Allah da zai shiga addinin musulunci yanzu sai a shigo da shi a kana so ka shiga addinin musulunci wani ne ya matsa maka ko ya tilasta ka cewa sai ka musulunta kai ka sa kanka kai da za ka musulunta to musulunci shi ne ka yarda cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kadai ba a bautawa mala'iku ba a bautawa annabawa ba a bautawa salihai waliyai malamai Allah kadai yake bautawa duk wata ibada da zaka yi ka ji a zuciyarka cewa Allah kake yiwa wannan shine shar'i na farko shar'i na biyu ka yarda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammadu manzon Allah ne Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako na ƙarshe ya zo ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace shi tun daga kan annabi Adam zuwa annabi Nuhu har zuwa kan annabi Isa alayhi salam duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da imani da waɗannan annabawa sannan shi ne cika makinsu shi ne annabin ƙarshe ka yarda da wannan to wannan shi ne musulunci zan faɗa maka kalmar shahada idan ka faɗa to ka zama musulmi kamar kowane musulmi ka ce ashhadu an la ilaha إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله كاتي كاشي إذا تشي وبابا أبو موتار قسكي ياسي الله وما كاشي إذا تشي النبي محمد صلى الله عليه وسلم من زن الله كاي دادا ونن كاي دادا النبي إيسا تشي ومن زن الله نبات أن الله با فالحمد لله daga yanzu kai ma musulmi ne kamar kowane musulmi baka da bambanci da wanda aka haife shi musulmi ya mutu musulmi matukar dai zaka rike wannan to kana nan musulmi abin da yake wajibi akan musulmi na wajibi akan ka abin da ya zama haƙƙi ne ga musulmi kai ma kana da shi yanzu zaka je ka na maka inda zaka yi wanka ko ka je kai wanka sannan ka aiwa sunanka ne Peter to kana za ka canza suna ko ka musan Peter to wani suna kake so Khalifa Abubakar kenan Abubakar Khalifa shi kake so to daga yin sunanka Khalifa muna yi maka addu'ar Allah subhanahu wataala ya baka sabati Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganka ka zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah sau ka je ka samu waɗanda za su koya maka kuma karatu ka san ya ake yin tsarki ya ake sallah ya ake karatun alƙur'ani wannan duk ka je ka samu akwai na san waɗanda za su koyar da kai masha Allah.
Allah subhanahu wata'ala ya ambaci al-bishr ga waɗanda suke masu kaskantar da kai. Ibn Mas'ud ya kasance idan ya ga
الذين تناحوا والله ما رقصوا لأجل الله. إذا قتلوا أكبار وأكيد لك تنسنا كذبية أكبار أكيد ترجعوا سوى الله ونعوا تسدي بعد قبل سكيت. يجب كل من تعطى ذلك وزعم أن ذلك وجه الموقف فدير كل من لديه قليل منه إلى أمزة الله غير ثم إلى أمري إلى تعالى الله إلى أن تجينا يجيبك ويوانا وجنبي ويلا جن دار الذكر في صحيحك يلا جن ذكر مجلس يلا مسوء يجي سابع جن ذكر يجيب كبير مسا كبير مسا المنتني يجيب البرد وي يجيب كبير مسا المنتني يجيب شيء إنك لم تبدو أن تساوي حال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا على ديت كتي بتداري لتدنا ذكري كابي عبد الله صلى الله عليه وسلم كابي صحابة وكتي يسوع في المعرفة بالله تعالى والخوف منه وكتي عبد الله صلى الله عليه وسلم وكتي عبد الله وكتي عبد الله صحابة صلى الله عليه وسلم دائمين ودن جنزورا الله لكرم ماشي ومع ذلك ما تعرفك تعرف قرآن الله سهل الله معرفة تشكيل إذن بطرق تعرف أنه كانت حاله من عند الموائد لأنفاء مع الله إن أنا مسوادي أنا أبدا أنا أبدا سكيل وقال سبحين تأشير مدرقات والبكاء من خوفا من الله سرق سبد هوا يسوي قرآن الله وكذلك وصف الله أحوال أهل المعرفة عند سماء ذكره بدأ الله سبحانه وتعالى يسمى تمسنا الله لأن سكت أنت مجح الله وتلاوة الكتاب وأنكرة للجامسة حق سكي سبعين نورتها فإذا سينا وقلوا الحوال ومن لم يكن كذلك فليس على أهلهم ولا على طريقتهم فليجي تكون لما أكيد الله ومن الناس كحجر ولا تقضى وأتبايا كشيس تكون لما أكيد في بيائك أبدا هو يسمى تأب الإلنسا يذن توبى حقيقي ولا أصابان وإنكي ولا أذكوش وحينا ولا نبا إلا التي وإذا سمي الله سيئ إلى رسوله ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشهيدين التي وإذا سمي الله سيئ إلى رسوله أين سكجاء بنتا سوف نوتوا أعين الله لك كرتا ترى أعينهم تفيض من الدم من الدم سنقتل بهوائي سنقرر بهوائي لما عرف من الحق سوف أبن بسكت سنقعين تهدى سبيح سنقتل أسنجو ربنا آمن يوم الجميع من فاكتبنا مع الشيخ من دمك كأي يمنون تام تعالى وانت شيخ قال إجب هذا وصف حالهم وحكاية وقالهم والنشيل سبع حالهم والنشيل والحكاية أبي نسكي معنا فمن كان مستنى فليستنى ونبذي يسمى أهل السنة ونبذي يسمى ويسمى أبي نسكي بجرحك ومن تعرى أعوال التجانين والجنون ونبذي يكرم أبي نسكي كتاني ذاسي ما ستبص نمكن يجيب وهو من أخصي على كبار ما هو كتاني والذي ويقول أيك ما هو كتاب يجي فقارة ما هو كتنش رسول الله جل عند سكلا وشكنا لتجراسي يجي وجنون فنون كتاب ما هو كئين وهي الناس هو كتاب فالإمام البخاري مجد حديث الأمس لما جاءنا ناس سأل النبي صلى الله عليه وسلم حين أحبوه في المسألة لو بجد بتاني سكن حجي وأنا صلى الله عليه وسلم لتنبلوي لتنبلوي سأل النبي صلى الله عليه وسلم سيئتا سيئهو منوي سيجي سألوني لا شيء تسألوا لا شيء لا تسألوني عن شيء إلا بيطلوا لكم ما قلت في مقام يا رب المبارك لا
ألا يكون مسعى في البيت هو أولا مزعي الناشي يجب أولا مزعي الناشي في آية الجنة أبدا ربك بيضا كوبي ليش في ما جبت في مقام هذا وتقلق وقربوا للنبا ودي تبري لذربي هذا بآية هي أبساتي سوال تبري سوال تبري wannan ita bai shi ko ai ba ba sai ne ita bai shi ba ba sai wani ne ba ta bai duk da wannan ta bai ba sai ma na kada ma sai ne Allah ya kan kawo ka ba ku mura ku ja ne na jin haka sai su bai it da sai a bai shi ai ba da lalata sai ka dawo ma mura ko wa sai shi warahu an yaqulu bayna yadi amrin أنا سأجيب جعلت ألتفت يمينا وشمالا فإذا كل إنسان دافن رأسه في ثوبه يبكي أنا سأجيب يويا لك الدام الأول لأولينا لك الدام الأول قوة لك لأولينا لما تزلوا غير مسألة ولكتب حيوة إسلامهم يا يبدأ bai inda dalle yana rawa yana rage shi ba bai da abu masani yana dalle yana ba haka da samai ba da shi ba kin ji ya mun ko hadisi da dai ba da misali hadisi da kusan shi da cikin ko abin da Allah ko da dawiya shi wa da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'idatan balima darafa min al-uyun wa wajhat minha da biya mun wa da musashen ma'azi isashen ma'azi wanda ya sa suka ta suka raurawa idanu suka rikon dawa ne shi ne bai da sani ba ku sai da yana su bi ta ra'ayi wani tafiyar da yana tafi da ma'a ko da na haka ya yi da gama bai kamar wasu ko in sha Allah ku na hau da ba ku na da abin da muka yi na kuma ya